da'a bi da'watihi wa sunna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 16 daga watan Safar shekara ta 1421 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 19 ne ana 20 ga watan 5 a wannan shekara ta 2000 miladiya dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin, wannan kuma shine darasi na 29. babin da zamu tashi babun fi wujubil inqiyad li hukmi Allah ta'ala wa ma yaquluhu man du'iya ila zalik wa umira bi ma'rufin aw nuhiya 'an munkar. babun fi wujubil inqiyad li hukmi Allah ta'ala, babi ne dangane da nassoshi da ke yin bayani cikin wajibcin al-inqiyad li hukmillah, jayuwa zuwa ga hukuncin Allah. Tilas ne ga bawa lokacin da duk aka kira shi kotun Allah, kotun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ansa kira. Wa ma yaquluhu man du'iya ila zalik, da abinda shari'a ta sanar da cikin abinda mutum zai faɗa, man du'iya ila zalik, wanda duk aka kiraye shi din zuwa ga hakan, wato wanda aka kiraye shi zuwa ga hukuncin Allah ko hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya kamata ya ce. Wa umira bi ma'rufin, aka umarce shi da kyakkyawa, aw nuhiya an munkar, ko kuma aka hana shi mummuna. Wato abinda wannan babi zai kunsa tarin dalilai na Qur'ani da hadisi waɗanda suke nuna wajibcin yin aiki da hukuncin Allah. Tilas ne ga bawa idan Allah ya ce yi kaza, wato ainihin ya jayi zuwa ga hukuncin Allah. Sannan da irin abin da ya kamata ka faɗa a matsayinka na mummuni lokacin da dai aka umarce ka da kyakkyawa ko aka hane ka da kyakkyawa. قال الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال تعالى: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ayar farko mun karanta ta a can a wani babi cikin babuka da suka gabata. Ubangiji ta'ala ya ce fala, ba haka bane, wa rabbika, ina rantsuwa da ubangijinka, la yu'minuna, su mutane ba za su yi imani ba hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukunta, sun sa ka zama kai ne mai hukunci fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana na sabani a tsakaninsu. To abin da ke gudana na sabani a tsakanin mutane kala-kala ne, domin a iya samun sabani fil itiqadat, cikin abin da yake ya shafi aqida ne, cikin abin da yake ya shafi rukunan imani, cikin abin da yake ya shafi tauhidi. Sannan kuma akwai sabani fil a'mal, cikin abin da ya shafi ayyuka na yau da gobe. Sannan kuma akwai saɓani wato ainihin fil mu'amalat, cikin abin da ya shafi ma'amaloli kamar cinikayya, saye da sayarwa, aikin kwadago da sauransu. Duk wannan saɓani na iya faruwa ciki. Saɓani na iya faruwa tsakanin mutane cikin jinanai, wato wani ya zubar da jinin wani. Saɓani na iya faruwa cikin dukiyoyi, wani ya ci dukiyar wani ko wani ya karɓi bashin wani. Duka dai kowane irin saɓani zai faru tsakanin mutane, Allah ya riga ya tanadi yadda za a warware matsalar ta hanyar harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mutane ba su zantowa masu imani har sai sun mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zanto shine mai yin hukunci, hatta yuhaqqimuka, ai hatta yaj'aluka hakaman fi ma shajara bainahum, har sai sun mai ka kai ne alƙali cikin abin da ya gudana tsakaninsu na safani. Mayar da annabi ya zanto shine mai hukunci kadai ba shi ke nuna imanin ba, sai da abu na gaba, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ya zanto ba su samu kunci a cikin zuciyarsu ba mimma qadaita, dangane da abin da ka yanke na hukunci. Mana da manzon Allah yanke hukunci yace kaza, to kowa ya samu walwala kuma zuciyarsa ta karɓi wannan abin da manzon Allah ya faɗa, wannan alamar imani kenan.
amma idan manzon Allah ya ce hukunci kaza sai ka ji zuciyarka abin bai maka daɗi ba haka ka so ba, to baka zama mai imani ba. Wannan kuma kadai ba zai wadatar ba, sai abu na gaba wa yusallimu taslima, su miƙa wuya iyakacin miƙa wuya. Yanzu a nan gurin kenan Allah ya kore imanin mutane har sai an samu manyan al'amura guda uku. Na farko, tahkimun nabi sallallahu alaihi wa sallam fi ma yajri bainahum min al-khilaf. Mayar da annabi ya zanto shine mai hukunci cikin duk abin da ke faruwa tsakanin mu na sabani. Na biyu kuma, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qada bihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zanto mutane ba su samu kuncin zuci ba dangane da abin da annabi ya zartar na hukunci. Na uku kuma, at-taslimul kamil lima hakama bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, mai kauya na gaba daya dangane da abin da annabi ya yi hukunci. Wanda duk bai samu waɗannan al'amura guda uku ba, ko yayi da awar imani ba ya da imani. Dan Allah ce la yu'minuna, ba za su yi imani ba hatta li ifadatul ghaya, wato in suna son su sami imani har sai sun yi kaza da kaza da kaza cikin ababen nan da aya ta fassara. Yanzu wannan aya ta dace malam ya kawo ta a wannan babin da ke nuna wajibcin al-inqiyadu li hukmillah, jayuwa zuwa ga hukuncin Allah. Hukuncin Allah cikin abin da ya shafi aqida, hukuncin Allah cikin abin da ya shafi furu'a, hukuncin Allah cikin ma'amaloli, hukuncin Allah cikin jinanai, hukuncin Allah cikin haƙoƙi na dukiya, hukuncin Allah cikin kowace irin mu'amala ta rayuwa. Wannan wajibi ne bawa wato ainihi ya koma zuwa ga Allah dan Allah ya warware matsalarsa. To idan an ce har sai sun hukuntar da manzon Allah a halin rayuwarsa, dole sai an kai wurinsa kenan lokacin da yake da rai. A lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa kuma, to dole ne ya zanto cewa kenan an mayar da hadisansa da suke rubuce, sunnarsa da Allah ya tsare ta ya bata kariya din nan, ya kasance su za a bincika a ga ina ne gaskiya. Yayin da duk sabani ya faru tsakanin mutane, babu son zuciya, babu cewa su wani sun fi yawa, su wani su ne yan kadan, babu cewa su wani yara ne, su wani ne dattijai, babu cewa su wani yan kaza ne, su wani yan kaza ne. A'a, wane ne hadisin manzon Allah ya goyi bayansa? Allah shi mana gaman kaza. Wa qala ta'ala, ubangiji ta'ala kuma yace, إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. إنما كان قول المؤمنين سندي كدي زنتم من إياك سنتيني إذا دعوا إلى الله ورسوله إذا أنكراسوا زواج الله زواج من زن الله ليحكم بينهم ديني hukunci tsakaninsu. Kaga ba ce don su yi hukunci tsakaninsu ba, don hukuncin Allah shine hukuncin manzan Allah. Sai aka ce liya kuma bainahum, don yi hukunci tsakaninsu wa Allah wa manzan Allah, duk ya zuci. Dan Allah ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. An ambaci Allah, an ambaci manzan Allah, sai aka ce ahaqqu an yurduhu shine mafi cancanta su yadda da shi. A madadin a ce a haƙo an yurduhu ma, domin ma radiya bihi Allah qad radiya bihi Rasulullah, ma radiya bihi Rasulullah qad radiya bihi Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abinda manzon Allah ya yarda da shi, tabbas Allah ya yarda da shi. Duk abinda Allah ya yarda da shi, tabbas manzon Allah ya yarda da shi. Da haka yadda ɗaya daga cikin su yadda duka biyun ne. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Da haka sai ce idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan an kira su zuwa ga Allah da manzansa, yaya zancen su yake kasancewa? An liyahkuma bainahum, dan manzan Allah ya musu hukunci, an yaqulu, ba abin da suke cewa sai ka sun ce sami'na wa ata'na, lalle mun ji ko mun yi biyayya. Sai Allah ce wa ulaika, masu irin wannan sifa, humul muflihun, lalle su ne masu rabota gobe kiyama. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wannan sune suke kan shari'a daga wurin ubangijin su, kuma irin su waɗannan sune waɗanda suke masu rabota gobe kiyama. Allah sa mu cikin su. Ubangiji ya ce innama, kadai zancen su ba su da wani zance sai wannan in dai mu'mine ne. Innama, sannan dai kadai kana qaulul mu'minin, zancen mu'mine ya kasance ne kadai idza du ila Allah, yayin da duk aka kira su zuwa ga Allah da manzo Allah ya kuma da ba su da wani zance an ya kuro sami'na, sai dai kawai su ce mun ji mun bi sami'na wa banda wannan ba su da wani zance na biyu.
ashe duk wanda aka samu an kira shi zuwa ga Allah an kira shi zuwa ga manzon Allah sai wani zancen da ba shi wannan ayar ta faɗa ba ya zo mummuni bai zo mummuni ba tunda Allah ya iyakance zancen mummunai ba su da wani zance na biyu sai wannan sami'na wa ata'na din da shi kadai ne zancen su ba sa faɗin wani abin daban tunda sun ce mun ji mun bi shikenan magana ta riga ta kare ba su da wani zaɓin su cikin abin da Allah ya zartar ko cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya وفيه من الأحاديث حديث أبي هريرة المذكور في أول الباب قبله وغيره من الأحاديث فيه ما نكتا وفيه من الأحاديث أو أن بابي أبن ذي إيشغان حديثي حديث أبي هريرة شين حديث أبو هريرة المذكور في أول الباب قبله وأن أكا أمبتشي أفركم باب ديش كافن ونن بابي وأن حديثي كنا hadisin Abu Huraira da aka ambata a farkon babi kafin wannan babi shi kanshi zai iya shiga cikin wannan babi da muke magana a cikinsa. Ku buɗo shi inda a farkon babi aka ce kafin wannan babi. Wani hadisi kenan? Shi ne hadisin mai da'uni ma taraktukum fa inna ma halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه وإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم متفق عليه menene mahallin shahid cikin wannan hadisi na Abu Huraira wanda ya dace da babin da muke cike wata gabar zance ce wata jumla ce ta cikin hadisin ta dace da matashiyar maganar mu ta yau wanda take maganar wajibcin bin hukunci Allah jayuwa zuwa ga hukuncin Allah da'a zuwa ga Allah da'a zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ne a cikin hadisin ya dace da wannan zance fa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum wannan ita ce gabar da malam yake magana wa ghayruhu min al-ahadith fihi da kuma wannan sa cikin hadisai fihi dai cikin wancan babin da ya gabata duk an samu sun dace da abinda wato matashiyar wannan magana take عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما نزلت على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير اشتد ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم wannan hadisi shi ma an karɓo shi daga Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi Abu Hurairah ce lamma nazalat ala rasulillah yayin da ta sauka bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me wannan aya lillahi ma fis samawati wa ma fil ard har zuwa wallahu ala kulli shay'in qadir yayin da wannan aya ta sauka ga manzon Allah ko manzon Allah ya karanta ta ga sahabbai ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallam sai hakan ya tsananta kan sahabbai suka ce kai wannan aya ta yi nauyi da yawa wannan aya ta yi tsanani da yawa to menene abin da ke cikin ta na tsanani Allah ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard ga Allah ne abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai yake tabbata ma'ana duk abin da ke cikin kasa mulkin Allah ne abin da duk ke cikin sama mulkin Allah ne halittar sa sai ce wa in tubdu ma fi anfusikum inda za ku bayyana da abin da ke cikin zukatanku na alkhairi ko na sharri aw tukhfuhu ko ma ku koye shi dai ba ku bayyana ba yuhasibukum bihi Allah to sai Allah ya muku hisabi akan sararin tashin kiyama akwai tsanni ko babu duk abin da zuciya ta yi tunani ko mun girman sa ko mun kankantar sa mutum ya bayyana ko ya bar abin a kunshi a cikin zuciya bai bayyana ba ya aiwatar aikace bai aiwatar aikata ba duk abin da yake kun bayyana ko kun koyi yuhasibkum bihi Allah sai Allah ya muku hisabi da shi fa yaghfiru liman yasha idan ya so ya gafara ga wanda ya ga dama wa yu'azzibu man yasha ya kuma ya azaba ga wanda ya ga dama wallahu ala kulli shay'in qadir Allah mai iko ne kan komai karanta wannan aya ke da wuya sai sahabbai suka ji wannan abu yayi tsanani shine ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam
sai hakan yayi tsanani kan sahabban manzon Allah fa ataw rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sai suka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam thumma baraku ala rukabi sannan sai suka durkusa akan gwiwoyinsu fakalu suka ce ai rasulullah suka ce ya manzon Allah kullifna min al'amali ma nutiq cikin ayyuka an dora mana irin abin da za mu iya yi as-salata wal jihada was siyama was sadaqa sallah da jihadi da azmi da saraka duk wannan muna iya yi wa qad unzilat alayka hadhihi al-ayah yanzu ko gashi an riga an saukar maka da wannan aya wala nutiquha wannan fa ba za mu iya kiyaye dokar ta ba wala nutiquha ba za mu iya kiyaye dokar ta qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi yace aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabain min qablikum shin kuna so ku faɗa kwatankwacin abinda ahlul kitabi kafin ku suka faɗa ma'abuta littattafai guda biyu ma'abuta at-taura yahudu da ma'abuta lissila nasara irin abin da suka faɗa ma annabawansu shi kuke so ku faɗa sami'ina wa asaina maganar su cewa sami'ina mun ji wa asaina amma mun saba ba za mu yi aiki ba shin wannan kuke so ku faɗa kuma yanzu bal qulu sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir bari abin da ya kamata ku ce shine sami'ina wa ata'na lalle mun ji ko mun yi da'a cikin abin da Allah ya kallafa mana ghufranaka muna roƙon gafararka ya ubangiji shine ma'anar ghufranaka narju ghufranaka muna fatan gafaranka mafa'ulan bihi ne fi'ilin sa ana kaddara shi ne da fi'ilin da fa'ilin da kaddara shi ake wa ilaykal masir kuma ya zuwa gare ka kai kadai makoma take lokacin da manzon Allah ya faɗi ghufranaka rabbana wa ilaykal masir ba riga an saukar da shi a matsayin aya ba shi dai ya faɗa ne a matsayin shawara in ma watan aya ta lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah tayi tsanani gare ku to bai kamata ba ku faɗa abin da yahudu suka faɗa samina wa asaina abin da ya kamata ku faɗa shine samina wa atana dan haka ku je ku yi ta cewa samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir ku je ku yi ta faɗa qalu sai sahabbai suka ringa cewa samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير فلما اقترأها القوم wannan magana Abu Hurairah kenan falamma qtara'aha alqawm yayin da mutanen suka yi ta maimaita wannan kalma wa zallat biha alsinatuhum har sunan su suka jayu suka lankwasu har suka saba fadanta fa anzalallahu ta'ala fi isriha sai Allah ya saukar kuma a bayanta cewa mai amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir sai Allah ya saukar da wannan ayar kuma gaba daya wanda yake ba da labarin yake ba da shaidar imanin annabi da imanin sahabbai tare da shi amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih hakika manzon Allah yayi imani da abinda Allah ya da abinda aka saukar masa daga wurin ubangijinsa wal mu'minuna mummunai ma sun yi imani su ake nufi mummunai a nan gurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadanda manzon Allah ce ku je ku yi cewa samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir ai manzon Allah ya amince da abin da sai ya sa su yi to dukan su wannan aikin da suka yi manzon Allah ya ba da shawara sun zartar sai Allah ke bada labari ke bada shaida akai amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi kullun dinnan tanwinin da ke cikin tanwinul iwad ma'ana tanwinin da ke wakiltar kalma kullu wahidin minhum kowanne ɗaya daga cikin su amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi kowanne ɗaya cikin su annabin da dukkan sahabbai mazansu da matansu na birninsu da na karkararsu gaba ɗaya Allah ke ba da shaida akai kullun kowannensu amana billahi yayi imani da Allah wa mala'ikatihi yayi imani da mala'iku wa kutubihi yayi imani da littattafan da Allah sun kar
wa rusulihi ya imani da manzannin da Allah ya turo kuma dukkan su ga abin da suke faɗa la nufarriqu baina ahadin min rusul ba ma rarrabe tsakanin daya min rusulihi cikin manzanninsa ba ma cewa mun yadda da wannan ba mu yadda da wannan ba dukkanin su manzannin da Allah dukkanin su wajibin imani akan su ya zama dole ga mummuni dukkanin su kuma ababan girmamawa ne la nufarriqu baina ahadin min rusuli Allah ce wa qalu har ma suka kara da cewa sami'na wa atana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir mun ji mun yi da'a lokacin da manzon Allah ya shawarce su kenan sai suka yi ta faɗin haka ghufranaka rabbana wa ilaykal masir lalle muna neman gafaran kai wa ubangiji koma gare ka take wanzu a nan gurin a can manzon Allah ya ce bal qulu sami'na wa atana manzon Allah ya ce ku ce to amma ba faɗa mana sun ce ko ba su ce ba sai Allah kuma ya zo ce me sun ce wa qalu kaga can qulu fi'l al-amr ne daga bakin wa manzon Allah ya umarni nan kuma qalu fi'l madi ne labari ne daga wa daga Allah ta'ala yake ba da sai da akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ko wannan kada ya ta isa ta saka girma da mutuncin sahabban manzon Allah yanzu ya mutum zai ture wannan ayar wajen idan ya ce sahabbai ba su da mutunci ya rushe wannan ayar gaba ɗaya idan ya ce sahabbai ba su da imani ya rushe wannan ayar Allah ce sun yi imani wani ce ba su yi ba Allah ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna wani ce manzon Allah yayi amma dai su mu'minan ba su yi ba da ai ya zo mai da martani ga Allah ke illa shi an cike mai da martani ga Allah ne wannan Allah ya tsare falamma fa'alu zalik yayin da suka aikata wannan abin da manzon Allah ce su yi me ya faru wannan duk magana Abu Hurairah kenan fa sai ce nasakha Allah ta'ala sai Allah ya shafe ita wannan ayar wata aya kenan wace a ciki lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ba wai lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wannan ai ba za a shafe ba labari ne amma wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah cewa duk abin da kuka koye ko kuka bayyana sai Allah ya hisabi akan sa shine Abu Hurairah ke nufi sai Allah ya kankare wannan nasakha Allah ta'ala sai Allah ya shafi ta fa anzala Allah azza wa jalla sai Allah ya saukar a madadinta la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha Allah baya kallafa wa kowace rai sai abin da za ta iya da haka zuciya kuwa tana kaiwa ta komo ta yi tunanin alkhairi wani lokaci ta yi tunanin sharri idan ta yi tunanin alkhairi tana da lada idan ta yi tunanin sharri baya zama an rubuta mata zunubi sai in zuciya ta ɗauru akan dole sai in aikata amma tunani da ke zuwa zuciya ta dole shi na sharri wannan Allah baya kama mutum da shi dan wani abu ne wanda baka iya hana zuciyarka ce duk imaninka shi yasa sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha kamar cewa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah yanzu ba haka bane an sassauta la yuhasibukum bihi Allah la yuhasibukum bi jami'i ma tukhfunahu aw tubdunahu fi qulubikum min qulubikum ba duk abin da zuciya ta girba bane Allah zai kama ku da shi a'a wani daga ciki dai abinda kuna da ikon ku hana zuciya sai kuka ba ta dama ta fada tunani a ciki Allah zai kama ku da shi abinda ba ku da ikon hana zuciya fadowa yake cikin sa na mummunan tunani amma kuna kokarin kawar da shi Allah ba zai kama ku da shi ba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ina fatan kun fahimta laha ma kasabat wa alaiha maktasabat laha zai tabbata gare ta ita rai din ma kasabat irin abin da ta aiwatar na alkhairi ladan duk zai koma gare ta wa alaiha zai auka akan ta ita rai din maktasabat irin abin da ta aiwatar na mummunan aiki ma'ana idan dan adam ya kyakkyawan aiki alkhairin nasa ne idan yayi mummunan aiki kuma zunubin kuma kansa zai koma rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana kace rabbana ya ubangijin mu la tu'akhizna kada ka kama mu da wani laifi in nasina idan mun yi mantuwa aw akhtana ko idan mun yi kuskure qala na'am naji na ansa rabbana ya ubangiji wala tuhammilna ma la taqata lana bihi kar ka dora mana abin da ba za mu iya aiwatarwa ba qala na'am Allah yace naji ba zan dora muku ba wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana
fansurna alal qaumil kafirin. Ababe guda nawa anan kadai, ga neman afuwa, ga neman gafara, ga neman rahma, ga neman taimako akan kafirai, ba ababe guda hudu ba? Qala na'am, Allah ya ce dace sunna an samu. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. To kafin mu shiga cikin hadisin mu fitar da wadansu al'amura waɗanda suke da matukar muhimmanci faɗakarwa a kansu. Kar mu manta da matashiyar maganar mu. Matashiyar magana tana magana ne kan wajibcin bin hukuncin Allah, dan al-inqiyad ka iya cewa bi, ka iya cewa jayuwa. Ana fassara kalma ne kai tsaye da larabcinta zuwa Hausa idan an ce jayuwa, amma in ba haka ba kace bi ma yayi. Wato babin na nuna wajibcin bin hukuncin Allah. An gane ku? To, a cikin wannan hadisi da muka karanto har zuwa ƙarshe, wa zai fito mana inda ya dace da matashiyar maganar wajibcin bin hukuncin Allah. Wajen faɗin sahabbai, samina wa ta'ana, da manzon Allah ce kar ku ce yadda Yahudawa suka ce samina wa ta'ana, ku ce me? Samina wa ta'ana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Lalle wannan shine mahallin shahid da ya dace da matashiyar maganar. To amma idan muka duba hadisin, a can gurin da Abu Hurairah ke ba da labarin cewa ishtadda zalika ala ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam thumma baraku ala rukabi. Da suka zo suka samu manzon Allah thumma baraku, sai suka durkusa ala rukabi akan gwiwoyinsu. Sai suka durkusa akan gwiwoyinsu. Wannan ya nuna annabi na mai kenan yana zaure. Da haka da suka zo sai suka durkusa kan gwiwoyinsu. Waye zai san lafazin baraka ya aiwatar min shi a aikatan gani. Baraku ala rukabi, ar-rukab jam'i ne na mai rukuba, war rukubatu shine gwiwa. Baraku ala rukabi, ma'ana sai suka zo da suna tsaye, da suka zo gaba daya sai suka sunkuya haka gaba daya gwiwoyinsu suka taba kasa. Manzon Allah na zaune, dan bai dace ba, ya ci karo da ladabi a ce manzon Allah na zaune su kuma suna tsaye kelele kuma sun zo neman bayani wajensa. Ya dace kenan? Bai dace ba, tunda har yana zaune sai su yi mai kenan, sai suka zauna kenan, sai suka abin na akan gwiwoyinsu kenan da sauransu. Me yasa nake so in jawo hankali kan wannan? Dan saboda matsalolin da ake tattaunawa a kasar mu dangane da durkusawa ka ga yadda manya ko ka ga yadda sarakuna ko ka ga yadda malamai ko iyaye. Shi wannan durkuso da muke a siffar da muke yin sa na koda mahaifi na tsaye a durkusa, in ma na zaune a durkusa, in ma yana kwance a durkusa, in ma a kowane hali yake a durkusa, wannan al'ada ce ba addini bane ba. Kun fahimci wannan da kyau? Al'ada ce ba ta da alaka da addini. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan suka same shi a tsaye, mafi girman abin da suke masa shine sallama. Assalamu alayka ya Rasulullah, sannan kuma inda sarari a bada hannu a gaisa cikin ladabi da mutunci da girmamawa. Ko manzon Allah da kansa yake nuna falalan da ke kunshe cikin wannan sallama din da falalan da ke kunshe cikin yin wannan musafaha din idan an samu dama. Har aka tambayi Anas, wai da me sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke wa junan su gaisuwa, yake cewa daga sallama sai musafaha, daga nan gurin kuma babu wani abu. Da haka wuraren da sahabbai suka samu annabi a zaune, in suka zo dan yanke hukunci sukan zauna ne ko su durkusa kan gwiwoyinsu, ma'ana su yi arrukab kenan. Ina ba ta an fahimta. To amma wannan ba shi ne ba cewa kuma ko da yana tsaye kuma haka suke yi. Inda yana zaune za su yi haka. Amma babu wani hadisi ko da za'ifi guda ɗaya da ya nuna annabi na tsaye su kuma sun fada a gaban su yi haka. Ina ba ta an fahimta. Dan kar mu ɗauki wannan a matsayin ka'ida. Fa'atau thumma baraku fa'atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma baraku ala rukabi faqalu ay Rasulullah kullifna min al-a'mali ma nutik. Irin wannan ta faru lokacin da jayayya ta faru tsakanin sayyidina Abubakar Siddiq da Umar bin Khattab, ɗaya daga cikin su da wajen manzon Allah shi ma ya fada akan gwiwoyin su. Lokacin nan manzon Allah na zaune sai suka fada akan gwiwoyin su. Kaga su ba tsuguno suka ba irin yadda muke tsuguno din nan. Wannan gurbane kenan ko? Gurbane sai suka gurbana akan mai gwiwoyin su, wanda ya sha banda wancan durkuso da muke. Domin wannan wani bai dace ba ne ba, kamar yadda nace ya cika da ladabi, shi yana zaune su kuma suna tsaye, da haka sai suka yi halin da sun ragewa kansu tsawo su ma saboda su kuma da ladabi dan su fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda zaka durkusa kai haka ka sadda kanka kasa, wani lokaci ma ka kwanta
kai zaman da ake a cikin sallah kuma ka sadda kanka kasa lokacin za ka yi da sarki, wannan duk akwai wani nau'i na bauta a ciki wanda bai dace a yi wa wani bawa ba kowa ya shi. An shi ne sai wani ya gurfani ba sai ya yi ba. Ai muna fasara yadda larabci yake alar rukabi, idan aka ce ka yi gurfani akan gwiwar ka ya za ka yi. To ba shi kenan ba. Kai ma ka yi gurfani yanzu. Wannan abu na ɗaya kenan daga cikin al'amurra da nake so in faɗakar da mu wato ainihin a cikin hadisi. Sannan kuma abu na biyu, ita wannan wuri tun daga amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun har zuwa karshen fansurna alal qaumil kafirin, kun dai ji sanadiyan saukan wannan. To baya ga haka wannan ayoyi guda biyu suna da matukar falala, kuma yana daga cikin alkhairi da bawa zai dace da shi ya kasance kullun da daddare mutum ya kwanta su kafin ya kwanta barci, ya karanta su kafin ya kwanta barci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna cikin hadisi. Yace dukkan mutumin da ya karanta su cikin dare to sun isar masa, ma'ana sun wadatar da shi a matsayin tsaro, a matsayin kariya daga dukkan wani abin da yake ki. Gwargwadon karfin imaninka, gwargwadon iya karatunka daidai, gwargwadon sakankancewarka da cewa lalle wannan ayoyi guda biyu hirzi ne, gwargwadon yadda za su yi maka amfani. Gwargwadon raunin imaninka da rashin iya karantawarka gare su, da kuma rashin sakankancewar zuciyarka, gwargwadon yadda za ka karanta kuma su yin amfani. Idan ka karanta ba su yi amfani, wato kaga cewa kuma wani abu ya same ka abin ki, kar ka ɗauka surar ce ba ta aiki ko ta kwana biyu shi yasa har ta daina aiki, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abin da ba shi bane ba. Lalle abin da manzon Allah ya faɗa haka ne, lalle ayar tana nan a matsayin ta na ayar alqur'ani mai girma, amma cikas din ɗaya daga cikin biyu ne, ko kai ba ka karanta daidai ba, ko lokacin da kake karantawa zuciyarka ba ta hararo ma'anar abin da bakin kake furtawa, ko ya kasance ka karanta amma ba kana shakka ba ka da tabbas shin ko za a yi amfani. To bari mutum ya dan jarraba maganin dai a zauna haka. Idan mutum ya dauka a matsayin wannan dan ba ta maka amfani ba kar kai mamaki. Ina fatan kun fahimta da kyau. Sannan wani lokacin ka iya karantawa daidai, kana da aqida mai kyau da imani da sakankancewar zuciya, tare da haka ka gama karantawa kuma a wannan daren ya kasance ka ga wani abu ba daidai ba, ko rashin lafiya ko sata ko yan fashi ko wani abu. To wannan kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa, yake cewa azkar din da manzon Allah ya koya wa duniya ta rinka yi suna da matukar tasiri. Yace amma duk da Allah ya so ya girma wani bawa cikin bayinsa sai ka karanta kuma sai abin kuma ya zo ya same ka. Yace ba dan ayar ba ta aiki ba, dan Allah ya saba alƙawarinsa ba, zai baka ladan karatu ne kuma ya baka lada kan waccan musiba da ya tsora ma ya ɗaukaka darajar ka gidan aljanna gobe kiyama. Wannan idan Allah ya so ya girmama ladanka to kuma wannan kuma babu yadda ka iya kenan, kuma sai ka dauke ta a tafiya haka. Ina fata an fahimta. To a wannan wato abu ne mai muhimmanci da ya kamata mu fahimta. Abu na uku da zan faɗa kada kai dan karan tsawaita mana, Abu Hurairah ce falamma fa'alu zalika nasakha Allah ta'ala. Sai Allah ya shafe ita aya. To lafazin an-nasku wato cewa ya shafe ayar. Su magabata da idan sun ce annasku, abinda suke nufi da annasku shine at-taksis. Aya ta zo daga mamman hukunci, amma sai wata aya ta zo ta takaice wannan fadin hukuncin ta ce banda wuri kaza banda wuri kaza. Ina fata an fahimta. Yanzu misali, idan aka ce an ba da doka kar wanda ya fita, dokar ta ɓaci tun daga karfe 6 har zuwa karfe 6, sai kuma daga baya sai aka ce ga kuma wani bayani na biyu, banda ma'aikatan jiya, banda yan kashe gobara, banda kaza, su waɗannan an ba su dama su yi fita. Yanzu hukuncin cewa kada a fita gaba ɗaya tun daga 6 har sai 6, hukunci ne mai gamamme. Cewa banda ma'aikatan jiya, banda yan kashe gobara, wannan hukunci ne mai keɓantacce. To su a wurin malaman da wannan ma suna ɗaukar shi a matsayin annasku, shine takhsisul am. Ina fata saboda ɗaliban ilimi. Kar ka ɗauka ayar gaba ɗaya aka shafe hukuncinta. Dan idan ayar gaba ɗaya aka shafe hukuncinta, sai ya zanto duk abin da ke cikin zuciya yanzu Allah ba zai hisabi a kansa ba. Haka ne kuma? Ba haka bane ba. Menene wanda Allah ba zai hisabi a kansa ba? Shine Ibn al-Qayyim a cikin wani littafin sa, ko dai Tariqul Hijratin babu sa'adatai ko kuma Miftahu Darus Sa'ada. Yake cewa matakan tunani a zuciyar ɗan adam matakai ne guda 4.
mataki na farko mataki na al-khawatir, darsuwar abu a zuciya bai kai matsayin kamar yadda shi aqida ba. Mataki na biyu shine al-iradat al-afkar, wato ya tashi daga darsuwa har ya zama tunani wanda ka bashi waɗansu mintuna kana jujjuya shi a zuciya ka aikata ko ka aikata. Mataki na uku al-irada shine kayan ke niyya a matakin da na farko, ina jin da ya kamata in yi kaza. Mataki na hudu at-tasmim, makancewar zuciya kan cewa kai lalle sai nayi. Matakan tunani a zuciya dan adam guda nawa kenan? Guda hudu. Ko da bai zanto al-khatira, ko ya zanto al-fikra, ko ya zanto al-irada, ko ya zanto at-tasmim bis-sad. At-tasmim bis-sad. Idan abin na matakin al-khatira, irin darsuwan tunani, to bai kai yadda zai gagare ka ba. Kana da daman ka ture shi. Kowane irin sharri ne zo dan darsu kana da daman ka ture shi. Wa in ma yanzu ganna kamar shaytan nazgo fasta izu billah innahu da ka isti'aza ko ka bi sai ga cewa abin ya kau. Da ka shiga wani zikiri ko karatun Qur'ani sai abin ya kau. Yace to in baka ture shi bai na matsayin khatira zai kai matsayi na me fikira. Idan ya kai matsayi na fikira shi ne zuciya ta fara karba tana jujjuya abin in yi kokar in yi ya zama fikira kenan. Ya zama tunani. Yace to har yanzu bai gagare ka ba. In ka ga dama a lokacin nan kai isti'aza ko ka karfin zuciya ka ture shi shikenan zai iya tafiya. Yace idan baka ture shi ba fa yatahawwalu ila irada. Sai ya jirkice sai ya zama irada. Yanzu ka samu niyya, matakin farko na niyya zan yi kaza. Ina ganin ya kamata in yi kaza. Ina ganin ya kamata in jarraba kaza. Bayan kaza din nan kuma sharri ne. Yace to har yanzu bai fi karfin ka ba. In ka ga dama kana da daman ka ture shi gefe guda. Yace amma idan ka kyale shi baka ture shi ba zai je mataki na hudu shine at-tasmim. Zuciya kawai ta riga ta yanke ta zartar ko a mutu ko a rayu sai an yi kaza. Irin yadda dan fashi ke kulewa a zuciyarsa kai dole kawai yau sai an yi ta'addanci. Dan ma kar wani bai canja masa tunani sai ya dauki giya ya sha ko ya sha kwaya ko ya sha koken dan ya gurda. Dan ma dukkan wani sako da zai zo daga waje dan yi tunanin ba a san shi sai an yi kawai. To duk tunanin da ya kai wannan matakin na yin sharri ko ka ci nasarar aikata sharri ko baka aikata ba sai an rubuta maka zunubi a kai. Amma dukkan mataki na ɗaya da na biyu na uku idan ka ture shi to bi iznihi ta'ala ba za a rubuta maka zunubi a kai ba. Amma da in dai ka kai mataki na hudu ko ka fasa ko ka fasa to kai wannan mummunan tunanin. Za ku fahimci wannan idan ko koma babul ikhlas da muka karanta hadisan da manzon Allah ke cewa idzal takal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fin nar. Musulmai guda biyu suka dauki takubba suka yakar juna, manzon Allah ce da mai kisan da wanda aka kashe suna cikin mai wuta. Sahabbai suka ce hadal qatil kuma badal maqtul, mun yadda shi mai kisa yana da wuta amma shi wanda aka kashe fa sai manzon Allah ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibi. Ya riga ya daura niyya lalle sai ya kashe dan uwansa inda ya samu nasara. Bai samu nasara ba tare da haka saboda mugun nufin za a kashe na wuta. Ina fata kun fahimta. Idan muka dawo duk daga wannan yawace da muka je sai muka sake dawo mu karanta hadisin Abu Huraira. Falamma fa'alu zalika nasakha Allah ta'ala, sai Allah ya shafe ta. Yana nufin ya shafe ayar gaba daya? Yana nufin me? Sai ya rage fadinta. Idan tunani ya zanto dan kankani a mataki na farko a mataki na biyu duk idan mutum ya kokarin ya ture shi bai furta da baka ba bai aikata da gabbai ba wannan Allah riga ya yanke. Irin wannan tunanin ba yadda ka iya da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ina fata an fahimta. Idan ka kyale shi har ya kai wancan kuwa to ai kana da daman ka hana shi je can gurin sai ka kyana shi dan haka ji inda za a rubuta zunubi. Za mu ƙara fahimta haka in muka lura da hadisin manzon Allah da yake cewa Allah ya yafewa al'ummata abinda zukata suka sassaƙa a ciki suka kulle za su yi matuƙar ba su faɗa da baka ba, matuƙar ba su aikata da gabansu ba. Ba manzo Allah faɗa haka ba, wani ya zo wajen manzo Allah ya ce mukan yi waɗansu mugayen tunani, irin tunanin da mutum zai furta da baka ma ƙila zai kafirci. Amma lokacin da duk tunanin ya zo muna ƙin shi a zuci muna faɗa da shaidan na kawowa muna turewa. Me matsayin imanin mu sai manzo Allah ce wannan shine hakikanin imani.
ai kila daga cikin mu nan gurin kowa zai iya tana wata rana da wani mummunan tunani ko game da Allah ko game da Qur'ani ko game da musulunci ko game da manzon Allah, amma zuciyarsa ba ta so, yana kokarin ya ture abin kuma wannan abin na zuwa. To galibi wannan yana zuwa ne irin wannan tunanin idan mutum yana da rarar lokaci da baya abu a cikinsa. Amma matukar ka shigaltar da kanka ko da ibada ko da harkokin duniyar ka waɗanda suke da ja'izi na neman halal ɗinka, shikenan sai ga irin wannan tunanin ya kau. Amma da ka samu awa 3, 4, 5 ba salati ba zikiri ba haila ba karatun Qur'ani ba babun ta yi yawa a ciki kenan. To irin wannan tunanin a wannan lokacin shi ɗan ke ribatar mutane sai ya jefa maka wancan mummunan tunani ya jefa maka wancan mummunan tunani. To dukkan su dai idan ka ture shi sai ga cewa Allah ya tsare maka imaninka. Wannan kuma abin da zaka yi shine abin da Allah ya ce innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Masu takawa lokacin duk wani tunani ya zo musu daga shaytan tazakkaru sai su fada ku su gano hanya fa idza hum mubsirun sai ga suna ganin gwada bai daidai wa daida. Me za su yi a wannan lokacin sai isti'aza wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Da kame mai tattauna zikirar shi kenan sai ga tunanin ya riga ya tafi yau da gobe. In suka kawo mummunan tunani game da ubangiji dan da sai karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli har zuwa huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa bi kulli shay'in alim. In ma shaytan mugun nufin sai kawo maka wancan sai ji kana maimaita kalmomin tauhidi da ke nuna kadaituwar Allah, dole sai ka barka kuma ba yadda iya da kai. Allah shi mana gaman kasa. Babun fi nahyi anil bid'i wa muhdathatil umur. Babun fi nahyi anil bid'i wa muhdathatil umur. Babi da yake yin hani anil bid'i dangane da bid'o'i wa muhdathatil umur da fararrun al'amura. Al-bid'u jam'in na al-bid'atu. Al-bid'atu bid'a dai kenan. Al-bid'u bi kasr al-ba wa fath al-dal ya zanto jam'i kenan. Babin da yake hani dangane da bid'o'i da kuma fararrun al'amura. Idan an ce bid'a shine dukkan abin da aka fare shi cikin addini wanda da ba a taɓa yin sa ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A takaice wannan shine bid'a. Duk abin da aka kage shi cikin addini wanda da ba a taɓa yin sa ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce abin da aka kage shi cikin addini, wannan yana da banda abin da aka kaga cikin mai lamarin duniya, cikin addini. Kuma ya zanto ba a taɓa yin sa ba da a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an taɓa yin sa lokacin manzon Allah zai zama bid'a yanzu? Ka gane ka'idar bid'a shine abin ya zanto ya shafi addini ne. Abin ya zanto ba taɓa yin sa ba lokacin rayuwar manzon Allah. Duk abin da bai shafi addini ba, kera mota, kera jirgin sama, kwamfuta, jirgin ruwa, an fahimta ko, banka, kyamara, air condition, generator da yake ba mu hasken wutar lantarki yanzu, dukkan waɗannan menene harkoki ne na duniyar mutane. Ba a kiran shi da suna bid'a wadda shari'a take magana a kansa. Kun fahimta da kyau? Dukkan abin da kuma an yi shi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da bayan rayuwar annabi sai aka samu rasar lokaci mutane sun daina yi, sai wani zo daga baya ya jaddada shi, haka shi ma wannan abin ba a kiran shi da suna mai bid'a tunda an taɓa yin sa mai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ita bid'a sun fafi gare ta. Sufa ta farko ya zanto abin da yake da alaka da addini. Sufa ta biyu ya zanto abin da farare ba a taɓa yin shi ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka fahimci wannan ka riga ka huta. Wannan shi ne bid'a. Duk abin da ba wannan ba a kiran shi da suna bid'a. Ina fata an fahimta. To wannan babi ne da yake magana dangane da hani game da bid'a wa muhdathatul umur da fararrun al'amura. Idan ka ji an ce muhdath abin da ba a taɓa yin shi ba kenan. Sai daga ba wani zo kago shi. قال الله تعالى فماذا بعد الحق إلا الضلال وقال تعالى ما فرطنا في الكتاب من شيء وقال تعالى فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول أي الكتاب والسنة وقال تعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله وقال تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم
wannan ayoyi kenan da malam ya bude babin da su. Ayar farko tana cikin suratul Yunus. Ubangiji ta'ala ce fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ba abin da yake biyo bayan gaskiya illa ad-dalal sai bata. Ba abin da yake bin bayan gaskiya sai bata. Ba wani abin da za a ce masa shi ba gaskiya bane ba, shi ba bata bane, yana tsaka tsakiya. Ya rabu da bata ko bai je shiga garin gaskiya ba, yana nan tsaka tsakiya, babu shi. In dai ba gaskiya bane ba ya zo me. To wani aya malamai suna yin sabani akan ta. Shin ana nufin babu wani abin da yake bayan gaskiya sai bata cikin al'amuran da suka shafi aqida kadai, ko har cikin al'amuran da sun shafi hukunce na fiqh? Malamai sun yarda duk inda aka samu sabani a babin aqida, wane ce kaza wane ce kaza, dole ɗaya ne gaskiya ɗayan kuma ƙarya ne. Dan Allah ce kuma za ba da haqqi illa dalal. Matukar an samu zantuka guda biyu kishiyoyin juna, to dole ɗaya ne gaskiya ɗaya ko me bata. Amma in suka zama kishiyoyin juna irin yadda wuta take kishiyar ruwa, kuma ka ce dukkaninsu daidai ne, dan Allah hankali zai yarda da wannan? Shari'a ba za ta yarda da wannan ba, hankali ma ba zai yarda da wannan ba. Da haka babu wani abu daga gaskiya sai ne sai bata. Duk abin da ba gaskiya bane ba dole zama bata. Bisa ga haka kenan idan muka yi sabani a cikin al'amarin da ya shafi aqida, sai muke so mu haɗa kai, me ya kamata mu yi kenan? Sai mu ce shikenan kowa ya rike nashi, kar kowa ya suci kowa, bayan ko na san da magana ta da maganan ka kishiyoyin juna ne. Yanzu in muka ce kowa ya rike nashi kar ya suci kowa, abinda muke cewa na kowa ya zama mai daidai, bayan kuma ga kishiyoyin juna ne. Dole ko ɗaya ne gaskiya, ɗaya ne ƙarya. Me ya kamata mu kenan? Sai mu taru mu yi bincike, mu zauna mu haɗa wata majalisa ta tattaunawa, mu tattauna, kawo dalilin da ke kare naka, in kawo dalilin da ke kare nawa, a ƙur'anance, a hadisance, a tarihance bisa ga rayuwar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut. To shi kenan sai ka nisanci suna kenan. Idan kuma suna ce gaskiya sai ka nisanci mai bid'a kenan. Dole da ɗaya ne gaskiya, ɗaya kuma ƙarya ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba Ubangiji ta Allah ya kyale mutane a rikici ga maganganu guda biyu kishiyoyin juna, wai a ce kuma da sun zama daidai. Idan an yi haka an yi rudani. An yi rudani kenan. Hanyoyi ne guda biyu suka rabu, kuma an ce ɗaya ce take kaiwa gari kaza. Shi kenan sai aka zo aka ce tunda hanyoyin sun zama biyu, dole da ka bi za ka je. Idan haka ne dukkan wanda ya je kowane rauna bawa da maimakon ya tsaya na cewa idan hanyar gari kaza ba sai kama kowace ba, tun da duk kowace ta zama daidai, ba sai taɓa yiwa ba ce kowace ta zama hanya. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To malamai sun yarda cewa matukar an samu saɓani cikin aƙida, dole sai ne ɗaya gaskiya ne, ɗaya mai ƙarya ne. Illa iyaka kila ba za a iya ganewa da wuri waye ke kan gaskiya waye ke kan bata ba sai bayan an tattauna kuma an kawo dalilai na Qur'ani da hadisi. To irin wannan kawo dalilan irin shi ne ba mu saba karfin halin mu tsaya mu kawo ba, ko mu tsaya abokin husuma mu ya kawo mana ba. Duk wanda ya taka wani mataki sai ɗauka baya kuskure, kuma duk wanda zai faɗi magana in dai ba nashi bane ba zai ji ba. To wannan shi ke hana mu fahimtar addini a irin ƙasashe irin namu. Amma inda za mu yi tasamuhi, mu yi abuwa, mu yi rangwame da juna, ba ta za mu yi mu rufa juna asiri, kar ka kushe ni kar in kushe ka, ya zama munafunci kenan. A'a, ka kushe ni da hujja in kushe ka da hujja, shine magana. Kar ka kushe ni da son zuciya, kar ka kushe ni kawai dan ni ba dan garin ku bane, dan ni ba a kungiyar ka nake ba, dan ni ba a jam'iyyar kaza nake ba, ko dan ni ba a dariƙa kaza nake ba. A'a, ka kushe ni da hujja in kana da abin da zaka kushe ni da shi, ni ma in kushe ka da hujja ina banza, kuma a maimakon mu kushe juna kan titi mu zo mu zauna a majalisi mu dauki sati ɗaya muna bincike, in mun yi sabani kan ababe guda 10 mu dauki ɗaya a kowane wata mu warware shi, kai kowane shekara mu dauki ɗaya mu warware, shekara nawa zamu gama? Shekara 10 an riga an kare sabanin shi kenan, kowa kama gabansa. To balantana in dai za a yi abu ta hanyar ilimi ba ya bukatan wai kowace matsala sai an yi shekara ana yi. Ba wata matsala a duniya, dan Allah ya ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Qur'ani billahi da in rikitacce ne sai a ce sai an nemo bakin zaren an jawo nan ba nan ne bakin zaren ba, ai shekara ana yi. Duk abin da aka dora kan sikelin Qur'ani ko hadisi, wallahi yanzu aka fara ko kafin a gama sallar lisha an kai karshen sa. In ka an kasa kawo karshe an fitar da Qur'ani an fitar da hadisi. To wannan san zuciya kuma shi ke hana mutane fahimta addini.
ya Allah sa mu karfin zukatan amma idan aka yi sabani cikin abin da shafi furu'a fa hukuncen fiqh wane yace farallan alwala guda 5 ne wane yace guda 7 zan tuka sun zama kishiyoyi ko ba zama ba sun zama shin su ma anan dole ɗaya ne gaskiya ɗaya ne kuskure ko kuma duba da cewa hukunce ne na fiqh dukkaninsu sun zama gaskiya ko da a babin fiqh dole ɗaya ne gaskiya ɗaya ko mai kuskure sai dai kuskuren da ke cikin fiqh bai kai kuskuren da ke cikin aqida ba girma dan kuskuren da ke cikin aqida zai jefa mutum ne kila zuwa ga wajen musulunci in ba ya hankali ba amma kuskuren da ke cikin fiqh kuma ba lalle ne kai wannan matakin ba abinda da nake nufi a nan gurin ko da a cikin babin fiqh dole in kaga sabani magana biyu magana uku da yace gaskiya da kuma kuskure ce da haka manzon Allah ke cewa idza ijtahada al-hakim fa hakama fa asaba fa lahu ajrani wa idza ijtahada fa hakama fa akhta'a fa lahu ajrun wahid aw kama qala sallallahu yace mai istihadi idan yayi istihadi ya dace da daidai yana da mai lada biyu idan kuma yayi istihadi kuma yayi kuskure yana da mai lada daya ashe dai dole idan dai aka ce ga mutum biyu sun yi sabani mujtahidai ne wannan ya ce farlan alwala 7 ne wannan ya ce 5 ne wannan ya ce farlan wanka guda kaza ne wannan ya ce kaza ne dole ɗaya zai dace da daidai ɗaya kuma zai mai kuskure saboda wannan hadisi na manzon Allah illa iyaka wanda ya dace da daidai yana da lada biyu wanda ya kuskure kuma yana da mai daya kasancewar an bashi lada daya ba shi ke nuna ba kuskure yayi ba yana nan a matsayin kuskure yayi sai dai tunda bai gano kuskurensa ba Allah ya yafe masa lada ma zai bashi kai daga baya in ka kwatanta dalilan su kaga wannan na da karfin dalili wannan ba ka cewa tunda wannan malami ne duk wanda aka biya halatta baya cikin tsarin koyarwa ta sunna in faɗa maka zantuka guda 4 ko 5 kishiyoyin juna kuma in ce duk wanda aka yi yayi dole sai an yi tarjihi kaza shine mafi inganci mafi karfin dalili ya fi dalili kaza dalili ko da kai wajen rinjayarwar za ka yi kuskure ne dole sai ka yi wannan shine wajibinka ne ka yi ijtihadi amma ba wajibinka bane ka dace da dalili kun fahimta da kyau dacewa da daidai sai in ka gama da mai tawfiqin Allah daga manka sardansa in ka dace to wannan ni'ima ce daga gare shi ba gunantar ka bace ba ilimin ka bane ba iyawar ka bane ba iya surutun ka bane ba in kai kuskure ba rabancin ka bane ba dolancin ka bane ba saura da me abinda duk ka bada fatawa akai kana itikadin da ne ka ci gaba da yi har illa masha Allah bayan shekara 10 sai wani ya fahimtar da kai ko ka ƙara ciyar da kanka gaba ta fuskar bincike ka gano kuskuren ka ne sai ka bi sai ka gyara shekara 10 nan da kai duk gaba daya lada ake rubuta ma ko zunubi lada da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu da ka dawo daidai kuma sai a ci gaba da baka lada kuma to shi yasa ake cewa musulunci yana da saukin aiwatarwa amma in an fahimta in ba a fahimta bane yake da wahala fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal wa qala ta'ala ma farratna fil kitabi min shay ubangiji ta'ala ce ma farratna fil kitabi min shay ba mu rage min shay'in wani abu ba fil kitabi a cikin littafi shi Imam an-Nawawi ya kawo wannan aya dan ya kafa hujja da ita kan cewa babu abinda Allah ya rage cikin alqur'ani dan shi a fassararsa alkitab anan ana nufin me alqur'ani ma'ana kamar kowane irin al'amurra da ake bukata na addini alqur'ani yayi bayanin su imma jumlatan wa tafsilan imma jumlatan wa tafsiluha fi sunnah ko dai qur'ani ya bayyana abin kwansa da karfatarsa gaba daya ko qur'ani ya bayyana abin a dunkule amma bayanin sa filla na cikin hadisi amma lalle qur'ani yayi isharar imma jumlatan wa imma tafsilan to amma ayar kuwa tana nuna cewa Allah bai rage komai ba da cikin lauhul mahfuz a bisa ga tafsiri mafi inganci shi dai shi tunda ya dauki tafsirin da biyu shi yasa ya sa ta anan gudu wa qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul ubangiji ce idan kun yi jayayya cikin wani al'amari na addini farudduhu to kuma yadda wannan al'amari ila Allah war rasul kun ji da Allah ke ba mu shawara in mun yi jayayya sai mu mayar da abin zuwa game littafin Allah da sunan annabi ba ta za mu a mu yi shiru mu dana kushe juna a shikenan kowa na shi ya zama daidai ba in mun yi haka mu yi daidai ba kenan gashi muna sabani kuma za mu ce wai mun zama daya wannan mun san yaudaran kanmu muka yi sai dai kawai ta za mu yi shi sabani ba farkon abu bane cikin addini sabani baya gadar mana cewa mu ci mutuncin juna ko mu zagi juna ko mu yayya ga riga ko kuma abin nan dukkan mu dai in dai Allah muka nufa
to sai mu zo mu dauki littafin Allah mu sa a gaba me ta daukan ababen da muka yi sabani Qur'ani na mana hukunci tunda dama Allah ya ce ba za mu yi imani ba sai in manzon Allah ya zama alƙalin mu fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka in manzon Allah ya zama alƙali kuma kowa sai ya ji baya da kunci ko ya shekara 100 yana yi in yanzu hadisi ya nuna abin sa baya da kyau ya watsar gefe guda wa yusallimu taslima wannan alamar imani kenan duk abin da yasa bakin zare ya bace mana ba ma bin ayoyin Qur'ani yadda suke amma matukar muna bin su yadda suke warware matsalolin da ke tsakanin mu abu ne mai sauki ayil kitabi was sunna yace abin da ake nufi da Allah da ar-rasul shine al-Qur'ani da hadisi wa qala ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ubangiji ta'ala yace wa anna hadha kuma lalle wannan sirati shine tafarki na mustaqiman halin kasancewarsa mai kakke fattabi'uhu da haka ku bi shi wala tattabi'u subula kada ku ce za ku bi waɗansu tafarkai daban waɗanda ba na musulunci ba fatafarraqa bikum an sabili sai su karkatar da ku daga tafarkin Allah ta'ala wato haza dinnan yana ishara ne zuwa ga Qur'ani tare da abinda Qur'ani ya kunsa na yin imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine tafarki mai kakke da haka sai ku bi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misalin wannan aya a aikace a cikin hadisin Abdullah dan Mas'ud manzo Allah yayi dogon layi a cikin turbaya cikin rairayi yace wannan shine hanyar Allah wadda take mai kakkiya idan mutum ya bi ta gefe da shi kuma dama da hagun dinsa sai waɗansu layuka kanana yadda ka san kayar kifi sai ce wa hadhihi subul waɗannan sune as-subul din da Allah ke cewa la tattabi'u subula an gane ko wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilaiha kowanne tafarki daga cikin waɗannan tafarkai akwai shaytan yana kiran mutane akai cewa su zo su bi ta wato abinda wannan ke nunawa wato ga tafarkin Allah mai kake shine addinin musulunci daura da shi ga kuma waɗansu tafarkai waɗanda su ne bid'o'i da waɗansu hanyoyi waɗanda suna danganta kansu zuwa ga babban titin na musulunci kenan tunda sun nuna sun resantu daga cikinsa amma kuma sun bauɗe hanya a maimakon su miƙaƙƙiyar sai suka bi karkatacciya ko suka yi dama ko suka yi hagu ina fata an fahimta ko manzon Allah ya nuna kowace hanya cikin wannan hanyoyi sai an samu wani shaytan daga cikin mutane ko aljanu na kiran mutane cewa a zo a bi wannan hanyar bayan ku hanyar Allah kuma guda ɗaya ce shine wannan dai siratullahi mustaqim wa qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim ubangiji ta'ala ce ka faɗa musu in kuntum tuhibbuna Allah in har da gaske ne kun kasance kuna san Allah fattabi'uni to ku bi ni wato alamar san Allah shine sai ayi biyayya ga manzon Allah ba wai san manzon Allah kadai ba san manzon Allah kadai baya wadatarwa san manzon Allah kadai baya kai mai shi aljanna sai in mutum ya garwaya san da biyayya ga manzon Allah din kun fahimta da kyau dan galibi abinda malamai ke faɗa mana san manzon Allah a so manzon Allah a so manzon Allah abu ne mai kyau san manzon Allah amma shi kadai babu yadda za a yi kai ka aljanna inda san manzon Allah kadai yana kai mutane aljanna da Abu Talib shine farkon wanda zai fara shiga aljanna dan ya kaunaci manzon Allah sama da kaunar da dama daga cikin mu muke masa yanzu amma ina ka samu tangarda game da Abu Talib biyayya bai wa manzon Allah biyayya ba cikin abin da zo da shi amma so na zuciya yana yi ya ba shi kariya da dukiyarsa ya ba shi kariya da takobinsa ya tsare masa abin da yake tsare ma ƴaƴansa da kansa amma tare da haka bai bi manzon Allah ba cikin abin da zo da shi na addini zai mutu manzon Allah na cewa ga kalma ɗaya ka faɗe ta ɗayan tsaya ma da ita gaban Allah shi kuma yana cewa yaya zai iya barin addinin tsofaffi karshe ce shi ya bar zai mutu ne akan addinin Abdul Muttalib kaga bai wa manzon Allah biyayya ba amma tabbas ya so shi so na zuciya to wannan san bai zai tsamar da shi daga cikin wata mutum da bai masa da'a ba shi yasa sai Allah ya kawo al-ittiba qul in kuntum tuhibbuna Allah kace da su in kun kasance kuna san Allah fattabi'uni to komai biyayya amma matukar zamu so manzon Allah ta hanyar baitun waka ta hanyar maulidi da taron maulidi da raba abinci a taron maulidi kadai amma ga yadda manzon Allah ya aure ba mu yi ba ga yadda manzon Allah ya zauna da makwata ba mu yi ba ga yadda manzon Allah ya yi sallah ya yi azumi ya zauna da kaza ya yi kaza duk ba mu yi ba ga irin zikirinsa ga irin salatinsa ga hailalansa ga salatin da ya koyar mana duk ba mu yi muka ɗauki ɗan saba bai daban amma mu dai mun ɗauka duk shekara za mu yi maulidi kuma za mu raba abinci a daren maulidi kuma za mu yi waka
za mu yi wake-wake ko da larabci ko da hausa wallahi wannan kadai ba zai kai mutum aljanna ba. Shi na abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa kar ku yi wa manzon Allah son da Yahudu ke wa Annabi Musa, kar ku yi wa manzon Allah son da Nasara yan Kirista suke wa Annabi Isa. Yace tabbas Yahudu suna son Annabi Musa, ba wanda yake da jayayya kan wannan. Akan Annabi Musa Yahudu zai zare takobi ya yake ka. Yace amma karshe ba su bi shi ba, dan da sun bi shi da sun yi imani da manzon Allah tunda yayi bishara da zuwa manzon Allah. Kuma Kirista za su iya zare takobi su yake ka akan Annabi Isa. Yace amma tabbas ba su yi domin da sun yi wasu biyayya da sun yi imani da manzon Allah tunda yayi bishara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi bishara da zuwa manzon Allah shi Annabi Isa. Amma sai suka so shi so kaɗai na zuci ba tare da yi masa da'a ba. To irin yadda yanzu da dama daga cikin musulmi ba wanda zaka tuhuma wai wani musulmi a ce baya son manzon Allah, ba zai yi wahala kwarai da gaske. Mace ko namiji, jahili da malami da tsohon da dattijo da kowa yana son manzon Allah, amma inda rikicin take biyayya ga manzon Allah, wanda shine abin da ya kamata mu jaddada wa mutane, biyayya. Kowa sai dauka in yayi waka kuma yaje daren maulidi aka faɗi tarihin manzon Allah na ƙarya da na gaskiya yayi kuka, to shikenan jira yake abu su kaho ya shiga aljanna, ya zo babban masoyi. Fattabi'uni, ku bini yuhibbukumullah, Allah zai kaunace ku wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Bala ce wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi a wannan babi abin da yake nufi da babin wato babin nuna wato ainihin rabuwa da bid'a da rabuwa da farin al'amura, irin wannan ayoyin suna da yawa. Wa ammal ahadisu fa kathiratun jidda wa hiya mashhuratun fa naqtasiru ala tarafin minha. Malace amma ahadisai wannan kan suna da matukar yawa, wa hiya mashhuratun, kuma dukkan su shahararrun hadisai ne, galibi an san su. Fa naqtasiru ala tarafin minha, amma za mu takaita akan wani bangare na hadisan, ba za mu kawo su gaba ɗaya. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد متفق عليه. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. wannan hadisi baya bukatar ko da fassarawa da Hausa, kowa ya sha jinsa a cikin 40 hadis gashi nan gurin. Hadisi na gaba wa an Jabir radiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش يقول صبحكم ومساكم ويقول بئست أنا والساعة كهاتين ويقرن بين أصبعيه السبابة والوسطى ويقول أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة ثم يقول أنا أولى بكل مؤمن من نفسي من ترك مالا فلأهله ومن ترك دينا أو ضياء فإلي وعلي رواه مسلم. hadisin Aisha ta ce manzon Allah ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa min, man ahadasa wanda ya farar, wanda ya kago fi amrina cikin lamarin mu hadha wannan me kenan addini, banda lamarin duniya kenan, addini ya kago wani abu cikin wannan addini namu, wannan abin da ya kago kudurce shi ake da zuci ko kuma furta shi ake da baka ko gabbai ke aiwatar da shi a aikace, kago shi daidai a lokacin da babu shi, ma laysa minhu, abinda da babu shi cikin addinin, fa huwa raddun, to lalle za a mayar masa da kayansa. Kaga rad wato ainihin masdar ne na radda ya ruddu raddan, wanda an yi itlaqin masdar amma ana nufin ismul maf'ul, ma'ana fa huwa mardudun alayhi. Amma dan karfafa ma'ana a maimakon a kawo ismul maf'ul sai aka kawo masdarin, mayarwar ne ma shi kansa aikin mayarwa sunansa, ba wai an mayar da shi ba. Wato dan cikakkiyar ma'ana, inda mun fahimci larabcin da balagar ta fito wato sama da a ce an mayar da shi, an gane ku,
wa fi riwayatin li muslim a wata riwaya ta muslim yace man amila amalan wanda duk ya aikata aiki kowane irin aiki ya zama babba ya zama karami ya zama da yawa ya zama kadan laisa alaihi amruna ba umarnin mu kan wannan aikin mu yi umarni da shi ba fa huwa raddun to shi ma ya zama abun mayarwa zuwa ga mai shi ma'ana Allah ba zai bada lada akai ba wannan ke nuna wato idan mutum ya aikata abinda manzon Allah bai sa shi ba Allah ba zai bada lada akai ba kamar yadda na sha buga mana misali kai da kake da gona an yi ruwan shuka sai kawai wani mutum kawai dan san leburanci sai ya je samu gonarka ya sa galma ya yi huda kuma ya samu irin shuka ya je shuka maka wake ka zo kai kuma kana son masara kuma ya zo yana son ka biya shi kudin aikin da wa ya sa shi ka ga ba wanda ya sa shi ya ka sai fuloto a wuri ka zagaye sai dai tsallaka katanga sai haƙa maka rijiya ce tunda ka fuloto ina tsammanin za ka yi gini bari haƙa maka rijiya don ka samu ruwa akan kai kuma ina son rijiyar nan dai gaba 15 da haka kowane gaba ɗaya naira 1000 za ka biya naira 15,000 na zo ka biya ni dan Allah zai biya shi ladansa ai in ma ya kyale shi lami lafiya bai ce je ka cike ramin ka ba an zauna lafiya amma in ya gama da dan sama bita zai wace ka haka mun lafiya cike je ka cike kayanka to kamar haka ne mai bid'a Allah bai saka ba manzo Allah bai saka ba sai ka je ka yi kuma ya kana jira a je tashin kiyama kuma Allah ya baka lada wa ya saka da ne wanda ya saka ya baka lada shi Allah bai saka ba haka ne ba aikin bid'a yi ba wanda ya saka ha kawai a zuci kai tunanin kaza ya dace wani ya maka tunanin kaza ya dace shedan ya maka wahayi kaza ya dace ai ina ganin kaza ma da kyau kasan mutane suna gina addini kai ina ganin kana gani kai ko waye za ka gani waye kai ballan sana ganin ka ina ganin kaza ya dace yau idan aka kyale addini aka ce da ina gani za a gina shi yayin da kace ina ganin kaza ya dace nan take wani zai zo ce ina ganin kaza bai dace ba to ciki wa za mu mayar addini kaddara salati ne ko zikiri ne ko wani abu ne da aka ce kai shi da kaga dama ya zama fawda yan sallah da aka ce sallah ce azumi ne da aka ce kai azumi yadda kaga dama sallar yadda kaga dama aikin hajji yadda kaga dama misali yanzu an riga an saranta aikin hajji rukuni ne na musulunci amma an yi masa lokaci da ka'idar da zaka yi shi yanzu kawai sai ka zo sai ka biya jirgi sai kai tafiyar ka aikin hajji kai kadai yanzu muna cikin wani watan safar ka tafi jira kake rabiul awwal ya zo watan rabiul awwal na kama ka ce watan haihuwar manzon Allah kenan tabbas ga watan rabiul awwal sai kace dama tabbas ga wata ne ake fita ranar tarwiya za a fita mina sai ka je mina ka je kai zaman ka kwana a mina wace gari tara ga rabiul awwal ka je ka hawa arfa kai ta istighfari kana karatun qur'ani kana hailala rana ta faɗi a wannan rana daga wata sai ka gangaro ka zo Muzdalifa ka zo ka kwana da dare 10 ga wata sai ka zo Mina sai ka yi jifa na Jamratul Aqaba ka yanka dabba ka yi aski ka je ka yi tawaful ifada da 11 da 12 da 3 duk ka kwanta a Mina kana ta zikiri dan an ce wa zikrullahi fi ayyamin ma'dudat aka tambaye ka me yasa ka ce aikin hajji ce to kuma aikin hajji kan ta Allah ya saranta aikin hajji ba Allah ba ya ce wa atimul hajji wal umrata lillah ba Allah ce ba lillahi ala nasi hijjul baiti wa zin fi nas bil hadi yatuka dawla wa ala kulli dhafir ba Allah ce a cikin Allah fi ayyam ma'dudat da ce to ayyam ma'dudat din ta aka baka rabil awwal ce ba shi ne watan haihuwar manzon Allah ma wanda ma zo da addini gaba daya ka san duk bid'a ce dan bid'a shedan zai maka irin wannan wahayi ce watan ba na haihuwar manzon Allah ba kyau dan naji nayi wannan dan Allah za a karba saboda ba lokacin bane ba to abinda ba sa gane kenan da tawafin da kai da kwanan Muzdalifa da zikiri da yanka da jifa duk ababai da ibada amma kash kayi su ba a lokutan da aka ce kai ba kayi su ba a tsarin da aka ce kai ba haka ba za a baka ladan ba daidai da mutumin da gashi na da floating yace zo ka haka mun rijiya cikin floating na da ka zo baka tambaye shi daidai ina za ka haƙa ba kawai sai ka je ka zaɓo ni tsakiyar gidan da rijiya da ya kamata zama tsakiya shi kuma kila gefe yake so don sauran wurin zai ɗakuna da menene da sauransu kaga dai na buƙatar rijiya ko floating na shi kuma rijiya ka haƙa ba wani abu amma yanzu rigimar ka kai da shi shine mai inda yace ka haƙa daban inda kuma kai ka je ka zaɓa ka haƙa daban baka tsaya ka tuntuɓe shi ina ya kamata a haƙa ba to duk wannan shine inda ayyukan bid'a suke shiga وعن جابر رضي الله عنه قال
kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an karbo daga Jabir dan Abdullahi yace manzon Allah ya kasance idza khataba idan yayi huduba abin nufi idan ya so yin huduba wani lokaci ihmarrat aynahu sai idan su tija wa ala sautuhu sai sautun sai daga yana daga cikin rukunan huduba dama wannan shi yasa ko limamin juma'a za a zaba kuma kar a ce na san kai ko limamin juma'a za a zaba ana buƙatar babban sauti jahawari saut ana buƙatar kuma wato wanda baya da tsoro wajen koro ayoyi da hadisi duk inda aya ta kama a tura ko ba haka ba sannan kuma yana daga cikin rukunan huduba to mu dina masunta da limancin juma'a huduba dai kowace irin huduba ce dan idan ka karanta littattafai na literature na larabci na adab suna magana akwai huduba ta siyasa kamar yakin neman zaɓe huduba ce akwai huduba ta sulhu ana faɗa tsakanin wannan kabilar da wannan kabilar ana neman waye zai zo ya sasanta mutane wannan huduba ce wani ya zo yi gwanintar magana dan ya samar da sulhu akwai huduba ta kaza da kaza duk wannan hudubobi ne ma'ana dai da garkunansa a samu babban sauki washtadda ghadabuhu kuma fushinsa yakan tsananta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan naga alamar kamar ko ana yayi ne ko shi yasa zan jama a guji ka hatta ka annahu munziru jaysh har ya zanto manzon Allah kai ka ce gargadi yake ga wata runduna ta mayaka yaqulu yana ce da mutane sabbahakum wa massakum abin da yake nufi sabbahakumul aduwu wa massakumul aduwu abokin adawa ya zo muku da safe abokin adawa ya zo muku da yamma kaga nan fili madi ne yana nufin ya zo amma ba wannan yake nufi ba zai zo abokanan adawa na tafi ko da safe ko da yamma shine abin da kalmar take nufi an gane ko wa yaqulu sannan kuma a cikin zancen sa yana cewa bu istu ana wasa'ata ka hataini an aiko ni da tashin kiyama ka hataini wa yakarnu baina usbu'aihi lokacin da yake wannan magana sai yake hada tsakanin yatsunsa guda biyu as-sababa manuniya wal wusta da ta tsakiya abinda sai yake nuni haka da su yana hada su wa yaqulu kuma yana mai cewa amma ba'du to amma bayan haka fa inna khairal hadisi kitabullah mafificin zance littafin Allah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mafifici shiriyar annabi zai rada mun tabbata gare shi wa sharral umuri muhdathatuha mafi sharrin al'amurra fararru wanda ba su da asali a lokaci na wa kullu bid'atin dalala kuma dukkanin bid'a bata ce thumma yaqulu sannan bayan haka sai ka ji manzon Allah ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi ni ne na fi cancanta kowane mummuni ya lura da haƙƙi na sama da kansa ni ne na fi cancanta kowane mummuni ya lura da bukata ta sama da bukatarsa idan zuciyarsa tana da bukatar yin kaza ni kuma na ce kaza sai ya haƙura da bukatar zuciyarsa ya bi bukatarsa har malamai ma suke cewa inda a ce ga mutum biyu suna tsananin jin yunwa kamar su mutu ga kuma wani abinci loma ɗaya ko biyu shine wanda kowa in ya ci zai tsira daga sharrin mutuwa saboda yunwa to sai ya kasance ɗayan nan wane ne ko ni ko kai ko shi kuma shine mai abincin na biyun nan manzon Allah ne kuma ga abincin loma biyu ne kadai kuma sai in kowa ya ci gwargwadon loma biyun ne zai iya rayuwa tsakanin kai da manzon Allah ko ni da manzon Allah ko shi da manzon Allah kuma abincin naka ne ba na manzon Allah ba waye tantance ya ci waye tantance ya kula manzon Allah tantance ya ci kai sai ka mutu da yunwa haka don shi ya fi ka cancantar kanka da kanka yana da haƙƙi a kanka sama da haƙƙin kanka a kan kanka annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi manzo Allah ce man taraka malan wanda ya bar dukiya hali ahlihi inda ya mutu ya bar dukiya a raba wa danginsa mu ba mu bukatar komai inji manzon Allah a raba wa magadansa wa man taraka dainan wanda ya bar bashi ana bin sa dukiya aw daya'an ko ya bar kaskanci wato iyali da za su tozalta bayan mutuwarsa ƴaƴa ƙanana ƴan tamilo fa ilayya a kawo su zuwa gare mu wa alayya
ni ne na ɗauki nauyinsu in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga ɗaukar nauyin da manzon Allah ya maka kanka, ma'ana idan ka bar dukiya baya bukata wannan ta dangin ka ce su ci gado, idan kuma ka bar wahala ka bar gado ka bar menene ka bar bashi kuma wannan ko manzon Allah zai ɗauke maka. wannan hadisi rawahu Muslim. وعن الإرباض بن سارية رضي الله عنه حديثه السابق في باب المحافظة على السنة. yace akwai hadisin Irbad ibn Sariya wanda ya riga ya gabata a cikin babin da yake magana wajen kiyaye sunna. Hadisin cewa fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina, duk shi ma zai shiga wannan babi da ke nuna wajibcin wato ainihin ne santar bid'o'i, tunda annabi ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kullu muhdathatin bid'a. Lalle akwai bayanai da ya kamata ta biyo baya, to amma kuma kash lokaci ba zai bada dama ba, sai dai a darasi na gaba idan Allah ya kai mu, idan mun tashi babun fi man sunna sunnatan hasanatan aw sayyi'atan, a wannan lokaci duk bayanan da ya kamata sun shafi babin baya ta shiga a cikin wancan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa nan dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan jidda mama na hazar bai, wannan dai ba baiti bane ba, wannan abin da ka rubuta. من ابتدى بدعة فرعاها حسنة بتلزام أن النبي صلى الله عليه وسلم كان رسالة وأنا ببيتي بني با dan baiti na waka ai dole ka samu zan mawdu ne zan ko mukaffa yana da kafiya kuma yana da wazani. Abinda wannan yake cewa shi ne magana ta Imam Malik. Imam al-Shatibi ya kawo cikin littafin al-Ihtisam, man ibtada bid'atan far'aha hasana, dukkan wanda yake kirkiro wata bid'a kuma yazo har yace wai kyakkyawa ce, فقد زعم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خان الرسالة. kamar yare cewa annabi ya ha'inci sakon da aka yi masa kenan. Ka ce mata bida kuma ka ce kyakkyawa, ba yadda za a bida ta zama kyakkyawa. Wannan ƙarin bayani kan wannan zai zo cikin darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Wannan kuma yake cewa an karɓo daga Salma ibn al-Akwa, yake cewa mun kasance muna sallah tare da annabi ranar Juma'a. ثم ننصرف وليس لإيصال ظل يستظل به، متفق عليه. وفي لفظ لمسلم كنا نجمع معه حتى إذا زالت الشمس ثم نرجع نتتبع الفيئة. حديث سلمة ابن الأكوى يتجا من كسن كمنا صلى الجمعة ترد النبي ثم ننصرف سنم كوما جدا وليس لإيصال ظل يستظل به. أديدي لوكس إنما كوما جدا ثم katanga ba ta da wata inuwa da za a iya inuwantuwa da ita. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Nassin wannan hadisi na nuna annabi na yin sallar hutuba ke sallar juma'a kenan da wuri. Ka iya kafa wajen shi ta hanyoyi guda biyu. Ko dai ka ce yayin juma'a kafin zawali, tun kafin rana ta yi zawali. Ko kuma ka ce a yayi ne bayan rana ta yi zawali, daga yin zawalin ta bai ɓata lokaci ba. Dan ga har an gama ba, ita kanta katanga ba ta da inuwar da a iya inuwantuwa da ita. Ma'ana bai kore katanga ta zanto tana da inuwa ba, sai ne ba ta kai matsayin har a je a zauna a wurin a huta ba. Abin da zai kara fahimta daga hadisi na biyu na Muslim wanda ya ce mun kasance muna yin juma'a tare da annabi har idan rana ta bar tsakiya sannan ga mun zo muna bibitar inuwa, ma'ana inuwar ta zama yar kaɗan har sai ka matsa a jikin garu kafin ka same ta. Duk wannan mai ke nunawa yin sallar juma'a da ita. Akwai hadisin da karkashin su ake fahimtar manzon Allah yana yin sallar juma'a kafin zawali. Ita juma'a tana da lokaci guda biyu ne, lokaci na kafin zawali da lokaci na bayan zawali. Kafin zawali da aka yi juma'a ta yi kamar karfe 10 ko 11, bayan zawali kuma kamar karfe 12 da rabi, karfe 1 da rabi kuma duk ta yi. An gane ko? Sai dai wanda ya fi faruwa a rinjaye a aikace shi ne wanda ake yi na bayan zawali. Amma idan mutum ya juma'a kafin zawali wannan ja'izi ne, ya taɓa faruwa annabin ya yi haka. Kun fahimta nan da kyau? Kila shi mai tambayar dama shi ma abin da yake so ko dai a faɗa masa wannan din ya ji sosai, ya ji ko matsayin mu akai. Matsayin mu game da irin waɗannan hadisai sun tabbata a aiki annabi ya yi, kuma duk wanda ya juma'a sai su kafin zawali juma'a ta sai. Sai dai ko da abin da muke cewa duk abin da ka fahimta na sunnar annabi ya kamata akwai abin da ke kira fiqhud da'awa. Fiqhud da'awa shi ne bayan kai ka fahimci abu, kai kokari sauran yan uwanka musulmai musamman malamai su fahimci abu.
ko duka su ko mafiya yawan su, ta yadda ko da ka zo fara aiwatar da shi a aikace ba za a samu rikita tsakaninka da su ba, balantana kuma rikita da sauran yan uwa musu. Saboda ribar ka shine abin da ka fahimta sauran jama'a su fahimta a yi aiki da shi. Amma ko da duk wanda ya fahimci irin wannan sai dauka ya aiki da shi. Akwai dan yan uwa a Zaria suka bude masallacin Juma'a, farkon abin da za su fara yi ko cikin da abin da suka yi na farko kawai suka rinka yin sallah karfe 9 da safe Juma'a. Da karshe kuma aka zo aka kai su kara fadar sarki kuma aka rufe masallaci. Yanzu ka ga nan gudun wajen aikata ja'izi sun jawo a kan sun yi hasarar masallaci. Wanda suka rufe masallacin na a iyakacin ilimin su suka gina. Ba ka da daman da za ka ce sai ke karkashin faɗin Allah ta'ala wa man azlama man kaza wa sa'a fi kharabi bimman mana masallin an yuzkara fi azmuhu wa sa'a fi kharabi. Ba da za ka fasa cikin wannan karkashin ayat tunda ba su fahimta ba, kai da ka fahimta kuma kai ne ka jawo rigima. Tun da dai idan na yi karfe ɗaya ta yi me zan ce dole sai na jawo karfe 9 bayan a duk gari a cikin kowane mutum 1000 da wuya zan samu mutum ɗaya da ya fahimci cewa ana yin juma'a karfe 9. Kaga ya zama rigima ke. Da haka kullum da'awar mu shine abin da yake ya tabbata cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a bi shi, wajibi ne a aiki. Wajen aiwatar da aiki da shi kuma dole za a yi mura'ati na kar a zo ana kokarin tsora mutane kan ja'izi ko kan mustahabbi kuma karshe wata fitina ta faru wanda za ta zo ma ta zama babba. To irin wannan sai a jinkirta al'amura. Abubuwa na aƙida masu waɗanda shari'a ba ta sassauta a kai wannan kai zafin kai da kowa, amma abubuwa na ƙuru'a wanda yake akwai sassauci a ciki da an kwatanta da wancan bai kamata mutum ya tayar da rigima ko jijiyar wuya ba. Da haka gaba da zai da labari ya zo mana game da wadansu yan mawa zari da suka wannan ala hakika ba mu ji daɗin al'amarin ba. Duk da suna da hujja suna da dalili wajen halaccin yin sallar juma'a ko karfe 9 ko karfe 10, amma dai dole ka kiyaye fiqh da'awa. Ibn al-Qayyim ya yi bayani mai kyau cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Yake cewa ko da ka ga barna kana son ka ture ta, kana da matakai guda 4 da ya kamata ka kalla. Ita barna idan ka ture ta, kila ka iya ture ta gaba daya. Alheri biyo bayan ta, dai kenan. Ko ka ture ta gaba daya amma ta ki turuwa, amma ka ture rabi ko mafi tsoka daga biyu kenan. Ko ka ture ta gaba ɗayanta wata ɓarnan kwatan ta rike ta mai gulmunta, uku kenan. Ko ka ture ta gaba ɗaya wata ɓarnar da ta fi girma ta ke faru. Dole ne in ka zo kawar da almunkari ɗaya daga cikin wannan zai faru. Ko ba haka ba? Ko ka ci nasarar ture munkarin alkhairi biyo bayansa. Ko kai kokarin ture munkarin gaba ɗaya amma bai ka ture shi gaba ɗaya ba amma ka sassafe shi ka rage masa ƙarfi. Ko ka ture munkarin amma na munkari daidai da shi ya mai gurbinsa. Ko ka tura munkari amma munkarin da fi girma biyu bayan sa. Yace mataki na 1 da na 2 wajen kawar da barna alheri biyu bayan ta ko rage ta ko da ba kawar da ita ba, wannan kowa yadda wajibi ne ka kawar da ita inda kana da tabbas din ɗaya daga cikin biyun nan za su faru. Mataki na 3 shine ka kawar da barna wata kusan ta mai gurbin ta, malamai sun yi sabani. Wadan suka ce tun da za ka ture wannan wata ta mai gurbin ta yana amfani ka kyale wannan din ta ci gaba da faruwa. Waɗansu suka ce ka ture wannan din kana da lada, zuwan wancan kuma ai ba kai ka jawo ta. Wannan mahallin ijtihad shi kansa yace mahalli da na ijtihadi. Yace amma wuri na karshe na 4 sai da zaka ture barna amma wata barna da take girma ta biyo bayan ta. Duk malamai sun yi da haramun ne a lokacin ka ce zaka ture karamar barna. Kyale ta ci gaba da faruwa don saboda babbar. Wannan kudin rusoshin Qur'ani sannan akan wannan masu tarin yawan gaske. Ina fatan kuma yi da rikyau. To don saboda haka dai abinda muke kira kenan ga yan uwa, kowa na iya kuskure, ni ina iya kuskure, wani malami ma na iya kuskure, amma dai idan mun kuskure ma gane kuskure ne sai mu gyara. Amma kuskure wajen fahimtar dalili, amma kuskure wajen yin aiki da dalili. Wajen fahimtar dalili yana da sauki, wajen yin aiki da dalili shi ma duk dai kurakure ne dai. To yana ga akwai da wani babu da nake tsammanin zuwansa. Ban sani ba ko ya zo da na bayanin sa, amma kuma tun da ban sani ba yanzu ko bai zo ba zan yi bayanin sa ba kenan. Amma da annan ya kamata mu taka burki, sai dai in ya zo kuma a yi bayani. Ya zo?